ya ake seta inera. Biyan Najeriya na yi takardacen bayani a kan inera, inda wasu suke tambayata ya ake seta shi, ya ake sa mai kuɗi. Insha Allahu yau zan yi mana bayani a kan yadda za ka seta inera. In yi su a shirin na gaba, sai in zo in yi mana yadda za ka sa mai kuɗi. Farko za ka tafi Play Store, don ka buɗe Play Store ko App Store, za ka yi sacin application mai suna inera. Kana sacin za ka san sa mai inera speed wallet. Ƙasa za ka rubuta Central Bank of Nigeria. Wannan shine application ɗin da aka installing. Bayan ka yi installing ɗinsa, sai ka buɗe shi. Bari mu koma kan waya domin ƙarasawa. Wannan shine screen ɗin farko da za ku fara tarwa. Wannan za su muku bayani ne features ɗinsa da yanda yake. Za ka iya skipping in kana so ko kuma ka tana next. To, mun zo ƙarshen bayanin su. Sai mu ce continue. Wani abin da su tambaye mu shi ne, me creating wallet in kuma na da account sai mu log in. Bari mu creating sabon wallet. Wannan wurin ya iya cikin wuri mafi muhimmanci, saboda anan za ka yi choosing cewa za ka zaɓa cewa kai kasuwanci za ka yi da shi ko kuma naka ne na amfanin yau da kullum individual. Farko za ka iya selecting individual ɗin ko business. Yadda muka selecting individual zai kama da wuri kamar haka. Abin da za su nema a nan shi ne number waya da password, sai referral. Number waya to bari mu yi amfani da wata number. Sai password, za ku ga standard password ɗin da suka ce nan. Suna gata password guda 12. Aƙalla a samu babban baki ɗaya a ciki, da number da kuma special characters. Farko, yau wani wannan muke cikin cikin January, zan sa J capital letter, babban baki a password ɗina. Sai yanzu in ce January, in ƙara sai January, misali zan buɗe, kun gani? To, yau nawa ga wata, ko kuma kawai bari mu sa O1, tunda January shi ne O1. Sai kuma mu zo mu ce at special character ne at, sai mu zo mu ce 2023. To wannan shine the first password da muke amfani da shi. In ka taba wannan idan zai rufe ko kuma in ka taba zai buɗe. To sai mu zo referral option, za mu ignore ɗinsa. Sai mu zo mu ce, sai mu clicking wannan box ɗin na ƙasa, wato mun yi da dokokin su. In kana so kan dokokin zaka taba wannan koren rubutun na gaba, sai mu ce continue. Kana zan da continue, za su tura one time password zuwa lambar da kasa. Kana sawa account din zai buɗe, daga nan sai ka ci gaba da setting din shi up. Abin da yasa ba zan iya ci gaba daga nan ba shine na riga na buɗe account din kwaya ɗaya, ba za su ban buɗe account saboda guda ɗaya ba, saboda already suna da NIN number ɗina da kuma details ɗina na BVN. Ku biyo ni a shiri na gaba domin ganin yanda cikin inira yake da kuma yanda za a sa wa inira kuɗi. Jazakumullah.